Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna. Baka da kwan mutuwa sannan malam baka da rayuwa. Kai mai zagi na kai zagin amma ban gani ba. In ba na ganshi na share kuma ban maji ba. Shi ne haƙƙi ne wannan bai kwana ba. Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna. Maganar cancanta sai na ga mai zagin cancanta ne ruwa. Mai neman ƙauna ya gane amma bai tsira ba. Shi na yi alkhairi kullum bai ne bai baya ba. Inda ya mulki ne Allah ne ke yi ba wannan ba. Allah gawuna ne ka kare ai kuma. Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna. Kyakkyawan zance nasara ta fito bakin ruwa, sai kaga kifaye sun turo jelarsu wajen ruwa. Shi dai mai tawada in zai zana sai a wajen ruwa. Babu ruwan allo da nuna sani din an ka shigo ruwa. Ku yi kiwon ku ni zan lodi wannan yayi fa. Allah ba na zagin ku in kun zagan ma ban maji ba. Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna. Nasara ta biyo ka cikin gida, kullum ɗan kirki zaɓin Allah ne ke mai gida. In Allah ya baka kullum ka cika ɗan wajen gida. Shi kuma mai hasada bashi da shaida alusi mai raɗa. Baya baka ci baya baka kuɗi balle gidan zama. In baya baka ko bai baka ba baka da damuwa. Nasir Yusuf Gawuna, Nasir Yusuf Gawuna. Shi mai wawanci wawa ne wannan bata da sauyawa. Ya san inganci ya san daidai da abun da ba zai yi ba. Sai dai kullum shi abin da yake so shi ne kyautuwa. Idan kun bambanta abin da kace kai ya zama damuwa. Mai munin nasa yadda yake wannan bai gani ba. Ai ko mai kyawun naka yadda yake so shi ne karuwa. Waka siyasa ta bar kai ya abin da kake so kai, dan ya abin da nake so ni, yin haka ya bar tsarin rayuwa. Kanan zami himma in ji muroci karfan kamuwa. Na fi Rabi'u Jiniyo sanne kyaure ka haɗa karuwa. Idan na matsa gaba can goron na maya aminin rayuwa. Shi a shingen na musannu masoyi ka cika garkuwa. Na dawa alkawari zan riƙa bautar Allah shi daya. Sannan iyaye na yadda suke so wannan ya fi fa. Manzan Allah na yadda na ɗaukai shi ne garkuwa. Su kwa musulmi ma yadda na ɗauka su ne ɗan uwa. Shi ne daɗin rayuwa, shi ne tushen ruwa. Waƙar dubuti gwamna Alhaji Nasir Yusuf Gawuna. Giwar mota ce wannan turin ba shi da damuwa. Kowa in ka tsaya ka ce masa Nasir Gawuna yan uwa, sai ka ji ya ce ma Nasir Gawuna ba shi da damuwa. Ya labarin mai bakin jini mai tayar da hayaniya. Ya labarin mai ruwa biyu wannan dai na bakin gida. In ta kare a cikin gida hula ta shiga damuwa. Ya labarin mai kudin likudi dan kama na shamuwa. Duba malan nasu Gawuna zaki ne
shirme kun san zaki ba shi da damuwa in ma ya samu zai kawo yada su ci har gida gawo da tururuwa so dangi ce ita da ka ɗauko ka gaza sai ta kama maka kai gida jamu mu je giwa a hauka a nema baka da damuwa girma sai giwa a hau a gaba wata san ma an yi ba ga wani can bai damu ba mai ka gani baka gamsu ba kulkul kwando ne kun san kwando ba shi rike ruwa shi dai jirgi ne kowa zai hau sai ya daga kuma ai wata motar ce in ka tura ka shiga damuwa sanan wani layi shi in ka kira sai da ta faruwa ga wani ba shi da damuwa sannan ba shi da cutuwa sannan ya iya mu'amala shi kowa na shi a rayuwa yayi aiki da shekarau lokacin shekarau ne gwamna ga wani ba shi da damuwa yayi aiki da kwankwaso lokacin da ya dawo gwamna Nasiru ba shi da damuwa a gwamnatin yanzu ta gandu da shi ne dubuti gwamna har yau ba shi takarar gwamna Nasiru ya cika mai zama kalau Allah ya ida nufi Nasiru mun san baka da damuwa Allah ya kyauta niyya kawuna Allah dai ya yi mai yiwa masu fura da zuma wi mana damu za mu shige cikin gida masu abun magana wi bana Allah dai ya yi mai gida Allah ya ida nufi Nasiru mun san baka da damuwa Allah ya kyauta niyya kawuna Allah dai ya yi mai yiwa masu fura da zuma wi mana damu za mu shige cikin gida masu abun magana wi bana Allah dai ya yi mai gida komai daidai ne amma abinda ba zan yi ba komai yawa ne amma abinda a san da ka kamuwa na san kun gane amma zan yi a ce ba karuwa Nasiru kar ka gaza Allah babu abinda ba zai yi ba Allah ya ida nufi Nasiru mun san baka da damuwa Allah ya kyauta niyya kawuna Allah dai ya yi mai yiwa masu fura da zuma wi mana damu za mu shige cikin gida masu abun magana wi bana Allah dai ya yi mai gida birni ce komai nata daban da na ƙauyuka sarki ne komai za a yi za a sanar maka kwana ne in ya ƙare ba a daɗa maka in har ka gane malam zaki ba shi fito maka kyale mai inai kullum shine zan shiga damuwa Allah ya ida nufi Nasiru mun san baka da damuwa Allah ya kyauta niyya kawuna Allah dai ya yi mai yiwa masu fura da zuma wi mana damu za mu shige cikin gida masu abun magana wi bana Allah dai ya yi mai gida Allah ya samu dace amin